Hello crypto communities. A yau ma na sake dawo muku da wani sabon bidiyo mai mahimmanci a gare ku. So da Allah ku kasance da Arewa Daily Update. Da Allah idan baka yi mana subscribe ka daure ka danna mana subscribe sannan ka dauna karar sanarwa idan da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna maka abin da ke faruwa da Bitcoin ko in ce cryptocurrency market. Insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna maka duk wani abu da zai iya faruwa da abin da ake tunanin zai faru da kuma abin da ake tunanin zai faru da USDT wato dollar ma kanta ita ma. So insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna maka ku kasance da Arewa Daily Update a koda yaushe ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa yadda mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. So insha Allah cikin wannan bidiyon zan na maka prediction da ake na technical analysis abin da zai faru da market kwanan nan. Na san mutane da yawa za su yi mamakin me ke faruwa da Bitcoin ko in ce ma gaba ɗaya altcoins da ke kan market suna ta zubewa mutane za su yi mamaki. So akwai wasu abubuwa guda biyu ko in ce zuwa uku wanda idan har suka faru so dole kasuwa ta samu irin wannan problem din. Game da kuka gani Bitcoin zan shiga cikin bidiyon nan ina ma dan bayani ne a takaice. Zan shiga cikin bidiyon zan nuna maka abin da ke faruwa insha Allah. So kamar da kuka sani Bitcoin yana taba support ne na dala 19,500. So idan ya taba kuma zai yi gaba. Dama kwanakin baya inda suke cikin BIP group users din mun gaya musu cewa idan har BTC ya taba kasa da 19.5 din nan da yake yi kasa ya dawo 18 wani abu, so BTC zai iya taba dala 16,500. So Bitcoin kuma idan ya taba dala 16,500 din nan Bitcoin za a iya tsintar shi a dala 13,000 ko dala 10,000. So idan kuma ya ƙara taba support din dala 10,000 so Bitcoin za a iya samun shi har dala 10,000 ma. So abinda mutane ba su yi tunani so zai iya faruwa. Yanzu ya taba support na dala 19,500. So yanzu abinda ya rage magani system 5 in har ya taba dala 16,500 so Bitcoin in har yi kasa da haka so Bitcoin zai iya taba 13k to 10k ma da ake prediction zai kare haka. So in har bai taba kuma za a iya koma mu ci gaba da moving kasuwa. Idan kuma Bitcoin har bai taba yadda ake tunanin nan ba so Bitcoin zai iya koma mu ci gaba da moving mu daga Bitcoin ya ci gaba da tashi wanda zai tashi insha Allah. So kuma ku kasance yanzu duk wani coin da kake trading gaskiya kamata a ce ka sa mai stop loss saboda yanzu komai zai iya faruwa a market kuma ka kasa ido ka tsare. USDT ma zai iya faruwa da shi ya kare in har USDT ya taba iya support inda zai yi kasa so USDT zaka tsaye in tashi naira 600 da wani abu duk kwara daya kamar yanzu yadda yake da. Idan kuma har kasuwa ta bada haɗin kai Bitcoin bai taba kasa da 16.5 din nan ba da na gaya muku so Bitcoin zai iya sama kuma komai zai cigaba da tashi insha Allah. So kasuwa gaskiya ta yi mutane da yawa sun tsorata saboda an datsa na mutane da yawa sun yi asara sosai. So idan kuma kana kula da irin abin da ake gaya maka shi yasa muke ce mutane BIP group din nan da muke da shi so mutum zai iya joining. Akwai group din da muke badawa free akwai kuma wanda VIP users ne kuma registration fee din kaɗan ne ba ma karɓa da yawa so saboda mutane su amfana a koda yaushe. Sannan kuma wannan YouTube channel din ma za mu ci gaba da kawo muku update game da wannan cryptocurrency din kuma me ke faruwa da market technical analysis da sauransu. So insha Allah ka tsaya ka natsu sosai da sosai. Yanzu zan shiga cikin bidiyon zan na maka support din da BTC ya taba. To da Bitcoin idan kuka lura irin yana taba 19.5 ne yake tabawa 19.5 so daga 19.5 kuma zai cigaba da sama ya kai har 20 something ya ƙara dawo haka. So dama mun gaya muku in har ya taba support din 19.5 so zai yi kasa ne zai yi kasa kuma zai taba 16.5 in kuma ya taba kasa da 16.5 din kuma Bitcoin gaskiya zai kare sosai za a isa shi 13 to 10k dollars. To insha Allah yanzu zan shiga cikin bidiyon zan nuna maka so ku kasance da Arewa Daily Update a koda yaushe. Allah ka danna wannan bidiyo na mu alamar like sannan ka danna subscribe ka danna ƙarar sanar da mun ɗora sabon bidiyo zai kai tsaye gari. So kamar da gani yanzu a gurguje BTC yana akan dala 17,300 so yanzu za ka ga yana a minus gaba ɗaya kasuwa yanzu ba ta da daraja. So yanzu zan nuna maka support ɗin da yake tabawa kwanaki kamar dai da na baya gane a can baya wanda yake wannan din cryptocurrency ya riga ya san me ke faruwa a time din bayan da BTC yake tsayawa kuma yadda kasuwar take tsayawa a time din. So insha Allah wannan bidiyon zaka komi da komi lafiya lau so zan na maka. So yanzu in ka lura da kyau zaka gani idan ka taho ka diba chart din nashi zaka diba kan duk lokacin kan ya tabo kama ka zaka ga inda ya kasa bai wuce kasa 19.5 irin above haka dai so daga kuma zai koma sama kuma 21 ma har da wani abu. So dama a time da mutanen da suke cikin group din BIP users in ma baka ciki zan baka number waya na zan sata a nan sama
za ka yi magana ni kuma zan yi adin ɗinka a ciki, ka ce kana so a yi adin ɗinka to sai yin adin ɗinka a ciki insha Allah. Sannan kuma duk wasu abubuwa update haka da signal saka na cryptocurrency so za mu riƙa baku insha Allah. So muna ma badawa a kai, to wanda baya ciki zai iya joinin. Sannan kuma ka danna mana channel mu alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda mun ɗora sabon bidiyo zo ka tsaye gare ka. Ka shiga BTC ɗinka ko Binance ɗinka ko kucoin da kake da shi, ka diba chat ɗin kamar yadda na faɗa za ka gani lokacin da yana 90 bai wuce ƙasa da 19.5 haka, ko ya taɓa kaɗan ne sannan kuma zai koma. Yanzu kuma kaga da yayi breaking 19 ɗin kamar yadda muka faɗa dama a VIP group ɗinmu, so zai yi ƙasa kuma gashi yayi ƙasa. So ku sa ido ku gani in har ya ci gaba da tafiya haka ya wuce to lafiya lau, amma in har ya taɓa support ɗin da ake magana zai taɓa na 16.5. So idan ya yi ƙasa da 16.5 kuma to BTC zai iya kaiwa 13 to 10k. Sannan kuma in har ya yi ƙasa da 10k zai iya kaiwa $300 har $3,000 ma. So ku kula da kyau, yanzu kasuwa dole ne mutum ya sa stop loss. Idan kuma kuka Bitcoin wuce haka mai ta'adda in yayi sama, so insha Allah za mu ci gaba da kwasa a market. So insha Allah kowa da zai trading yanzu ya natsu sosai ya san me zai yi, saboda kasuwa ga ta nan. Sannan kuma kana da wani ƙarin bayani na tambaya da za ka yi mana, so za ka iya mana tambaya, zan sa number waya na. So in kuma kana so ka shiga VIP group ɗin namu ma shi ma zan sa number waya na, za ka yi magana ko shiga chat ku diba da kyau za ku gani insha Allah. So wannan bidiyo ne mun yi shi for free, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyon. Mun gode.